Ga jerin manyan gidajen tarihi da ababen tunawa 10 mafi shahara a arewacin Najeriya. A lamba na 10 muna da tsohuwar kasuwar Katsina, ta kasance cibiyar kasuwanci tun a ƙarni na 15 zuwa ƙarni na 16. Ta haɗa Hausawa, Larabawa da Baba wajen musayan kayayyaki da dama. A lamba na 9 muna da tafkin Kayinji a jihar Neja, an kammala shi ne a shekarar 1968. Bayan samun ‘yanci, babban gini ne da ke nuna ci gaban arewacin Najeriya sosai ba kaɗan ba. Kana a lamba na 8 muna da tsohon masallacin Borno a jihar Borno, wani tsohon masallaci ne da aka kafa tun a lokacin daular ƙanin Borno, yana ɗaya daga cikin masallatai mafi tarihi a Afirka ta Yamma. A lamba na 7 kuwa muna da fadar Gwandu a jihar ta Kebbi, an kafa ne tun a ƙarni na 18 lokacin daular Sokoto. Ta kasance cibiyar karatu da mulki a daular Musulunci. A lamba na 6 muna da ragowar daular Gobir a Sokoto da Katsina. Wurin yana nuna yadda Hausawa suka gina manyan birni kafin mulkin mallaka. Wuri ne mai matukar tarihi musamman ga masu bincike. A lamba na 5 kuwa muna da tsohuwar birnin Zazzau a jihar Kaduna. An gina ganuwar ne tun a ƙarni na 11 zuwa ƙarni na 12 don kare masarautar Zazzau. Tana ɗauke da tarihin sarauniya Amina wacce ta faɗaɗa masarautar. A lamba na 4 kuwa muna da gidan Makama, wani tsohon gidan tarihi ne da aka gina tun a ƙarni na 15, yanzu ya zama gidan tarihi wanda ke ɗauke da kayayyakin gargajiya, kayan yaƙi da sauransu. A lamba na 3 muna da Dutsen Zuma. Dutsen Zuma Rock dutse ne mai tsayi sosai, ana ɗaukarsa a matsayin ɗaya daga cikin alamomin shigar cikin babban birnin tarayyan Abuja a zamanin da. Kana a lamba na 2 muna da fadar Sarkin Kano a jihar ta Kano. An fara gina sa ne tun a ƙarni na 15, wanda har yanzu a ciki ake sarautar. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da ganuwar birnin Kano. An gina su ne tun a ƙarni na 11 zuwa ƙarni na 14 don kare birnin Kano daga hare-hare. Yana ɗaya daga cikin wuraren tarihi mafi shahara a Najeriya gaba ɗaya.